Kaduna electrical a yanzu ta ingantu. To mu je dai. Har Sokoto da birnin Kebbi da Zamfara ta Kaduna electrical a yanzu ta ingantu. To mu zama dole in faɗakar da 'yan uwa abokan hurɗa na Kaduna Electric da kuma ma'aikata da sauran mutane cewa ga zaɓe yana zuwa a wannan satin, kuma yana da kyau mu faɗakar da junanmu akan matakai mahimmai wanda ya kamata kowane ma'aikaci da abokin hurɗa na Kaduna Electric ya ɗauka a kan wannan zaɓe ɗin. Sannan mutum ya ɗauki matakai na kare kansa da 'yan uwansa domin a zauna lafiya. Kamata ya kowa ya lura cewa haƙƙi ne a kansa ya kare kansa. Idan lokacin zaɓe ya zo, duk wanda zai zaɓe ya je wajen zaɓe ya kaɗa ƙuri'arsa. Idan ba wani abin da zai yi a wurin, ya tafi gida ya zauna. Hailo a guji tafiye-tafiye, ba lokaci ba ne na tafiye-tafiye, lokaci ne na zaɓe. Kowa bayan zaɓe ya zauna a gida, kada a kama tafiye-tafiye na ba gaira ba dalili. A ƙarshe ina sanar da ma'aikata da abokan hurɗanmu cewa akwai hanyoyi wanda za a sai katin wuta. Akwai KE ko application wanda manhaja ce ta waya wanda mutum zai iya saye. Akwai iRecharge, akwai buy power. In ba haka ba kuma akwai inda ake sayan kati, cash offices kenan, duk ga sunan mutum yana iya zuwa sayi kati. Ina mana fatan alkhairi, a yi zaɓe lafiya, a zauna lafiya.